bar zaki na su mai zamo aibuwa. Kaddara dai na nan zuwan ta bai lanti ba, idan ka koma wane ne baka yi mai barka ba. Akon a farka kenan bakwakin harba ba, abinda ke damuna ba zan rufe amsa ba ya. Sanadin haduwa shi ke rabe kamanni, daga an gamuwa an zo gabar tunani. Wai me ke faruwa soke bibin jini, wata ran na je wasa jama'a sun min kwarjini. Wayata na yarda na rasa waza da nema, na kira dan a ɗauka sai na jara an kashe ba, sai na tura ɗan sako don a gari a duba min. Sai da na fidda rai na san ba za a